shekara dubaye da sun ka wuce mun san tarihin ƙasarmu, mun san wa awwa wa annan wa a can shekara dubaye da sun ka wuce. ECOWAS cikin wata na Mayu 28 ga watan Mayu na shekara 1975 an ka ƙirƙiro ta. Wannan lokacin da ni gai 1975 ya kamata a tunatar da mutane. Najeriya tana da shekara 3 zuwa 4 da ta hito da cikin yakin basasa da ya yi wurki ya yi tsanani, ƙasa babu ta tarun gushe tsakankanin